wanka ranar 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 wanka yau ake gobe da labari mu na cikin shirin ranar wanka yau ake gobe da labari ranar wanka da bambanci kullura ɗan adam wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kan bayani ya gabata irin yadda Allah cikin iko ne ya albarkaci yankin arewacin Najeriya da fadin ƙasa da albarkatun ƙasa da jama'a waɗanda za su iya kawo ci gaba ga yankin na arewa sai dai kamar yadda muka sha bayani daga samun yancin kai zuwa yau irin abubuwan da ake son gani na ci gaba to ba a kai gare su ba wannan kuma ya kawo matsala da sannaki ga falala da jin daɗi na arewacin Najeriya da kuma jama'a arewacin Najeriya rashin aiki fatara talauci yaƙe-yaƙe tashin hankali ya kawo barazana sosai a yankin arewacin Najeriya wannan ya ƙara kawo yawaitan marayu da marasa galihu a arewacin Najeriya yau shirin ranar wanka yana son ya diba ƙalubale da waɗannan matsaloli tun ma dai ba a ce matsaloli na su waɗannan marasa galihu wato a ce yake kawowa ga ci gaba da kuma yalwar arewacin Najeriya shin ƴan arewacin Najeriya suna abin da ya dace zuwa ga marayu ana tallafa ma marasa galihu wannan abin menene illa shi kuma me rashin taimaka musu ko kuma taimaka musu ke iya kawowa ga ci gaba yanayin arewacin Najeriya ku biyo mu cikin shirin na ranar wanka na wannan sati inda za mu fallasa domin mu diba mu ga abubuwan da ya dace jama'a assalamu alaikum barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri naku na ranar wanka wanda masu iya magana kan cewai ba a boyen cibi wanda ni Altini Fasakwace ke kokarin kawo muku kowane sati to kamar yadda muka al'adanta abinda muka sani ga wannan shiri shiri ne wanda ke da damuwa da abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya ci gaba ko aka san haka mu dai ala kulli halin abinda muke so mu jawo abubuwa waɗanda za mu tattauna domin ci gaban arewacin Najeriya domin koyo shi gurin mu shine mu yi mu goga zo da ƴan uwanmu na kudu in ma bamu zo muka dara su domin mu yi kuri kuma mu yi alfahari da cewa mu ƴan arewa ne masu iya cin kanmu kuma masu ɗayauci waɗanda za a iya dama da su a duk wani fage da an ka sani a cikin duniya to kamar yadda muka saba yau ma mun ɗauko wani abu wanda muke gani abu ne mai damuwa ko kuma a'a abu ne wanda ya shahi ci gaban arewacin Najeriya wato yau za mu diba wani ƙalubale kamar yadda muka saba ƙalubalen yau shine ƙalubalen da wato marayu da marasa galihu ke fuskanta a arewacin Najeriya kamar yadda muka saba mukan ɗauko wasu mutane da muka sani waɗanda ke fafutuka ta wannan gehe kuma kamar yadda muka saba kafin mu shiga cikin gundarin shirin bari mu tambayi an arewacin Najeriya shin wai Hausawa kan ce wai babu maraya sai rako shin su me suke ganin tasirin wannan magana ta babu maraya sai rago wato me suke ganin tasirin wannan magana ko kuma ya ƴan arewacin Najeriya sun ka fahimta da wannan magana ranar wanka
wanka ranar wanka takace dai mu al'adunmu nan kasa Hausa yan ce ba maraya sai rago ba ana ne wanda bai da uba shi maraya ba a'a wanda ya zama ci makwanci shi maraya Hausawa kan yi karin magana su ce ba maraya sai rago wato mai mataccen zuciya shine maraya tunda akwai marayan da iki yana da zuciyar nema to ni dai abinda ni fahimta da cewa babu maraya sai rago zaka ga wani cewa yana da iyaye amma ya zama ci makwance baya iya bidan makai ne komi sai dai abinda wani ya bida ya ta ya samu ya ci gare shi a wannan karin magana yana da tasiri sosai a Hausa saboda kamar yana zaburantar da mutane ya zama dai kada mutun dai ya zauna ya zama mai zaman kashe wando wanda bai da wani sana'a yana zaune dai shi ma sai ne ma yake dai shi ma a bashi Yau muna tare da wani malam ko kuma in ce comrade Kabiru Aliyu. Comrade Kabiru Aliyu dai waɗanda suka san shi sun san mutum ne wanda ke shiga cikin fafutuka irin ta kungiyoyi na taimako. A jihar Sokoto yana wato shugabantar wata kungiya da aka ce ma wato Hikima Community Mobilization and Development. Wato wata kungiya ce wadda ke kula da ci gaba da kuma yadda wato misali yan kasa ke ci gaba da rayuwarsu. To bayan haka kuma yana cikin kungiyoyi inda shugaba ne na wata haɗaɗɗe kungiya ta mutane masu sha'anin tallafa ma harkar ilimi a Najeriya gaba ɗaya wanda kuma ita headquarters ta kuma take a garin Abuja. Saboda haka Malam Kabiru muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan ci ba boyen cibi. To masha Allah kamar yadda ni faɗi kai ko kuma mutum kake wanda ke shiga cikin waɗannan fafutuka ta taimako na kungiyoyi da sauransu kuma ka ji abin da muke son mu tattauna a yau. Yau muna son mu dubi kalubalen da marayu da marasa galihu wato ke fuskanta a arewacin Najeriya. Shin tun farko ne waɗanne mutane da farko ka ji na wata magana wanda mutane Hausawa kan ce wai ba maraya sai rago. Saboda hakan ga yana yiwuwa mutane da suke ba fassarar maraye rago da sauransu yana da bambanci. Nan ina son ka faɗa mana a matsayinku na waɗannan masu fatuka. Shin ku gare ku waɗanne ne za ku iya sawa cikin wannan hauji na mutane wato za a ci musu marayu ko kuma marasa galihu a cikin ƙasa? Wato suwa ne mutane da za ku iya wato keɓanta ko kuma ku sa su cikin wannan hauji na mutane? To auzubillahi minash shaitanir rajim shaitanir bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah farko dai na godiya da gayyatar da aka bani ta zuwa domin shiga cikin wannan shiri kuma alhamdulillahi wannan da wannan topic da ake tattauna topic ne wanda alhamdulillah mun dade muna fafutuka kamar yadda kace kamar yadda yanzu kungiyance ko kuma ga yadda tsari ya nuna mu a gefen mu na kungiyoyin sa kai yadda muke sanin mutum marayi ne ko kuma marasa galihu akwai child status index form da muke da shi wanda shi ya kumshi bayanai wanda zaka tambaye yaro ko kuma wanda kake son kai ma umarni da shi na cewa yana da muhalli yana da kariya ta wani wanda ke rike da shi mace ne ko namiji yana da wannan mutane biyu ke kula da shi ko kuma ne da wannan sannan zaka ji abinci nawa yake ci a rana sannan wasu hakoki wanda ke cikin muhalli ke samu yana samun su yana da cikakken tsaro yana da wadata wasu abubuwa yana da kansa lokacin sanyi yana siyasan ya shiga bargo da sauransu to gaskiya wannan form din duk lokacin da ka cika shi ko sabo kake kai kanka ka duba zaka gano cewa wannan marayi ne ko kuma wannan marasa galihu ne domin the moment ka zo ka fahimci cewa ya ce ma kila sai ya tabbacin cewa yana iya cin abinci ko wace rana sai in Allah ya koro na biyu kuma ya ce ma kila bai da kikanin wani wanda zai ce gashi shine ke kula da shi so kaga ya zama marasa galihu dama galihu abin da yake ni wa kana da wani magaisa wanda ke iya sa kai amma kuma ya hana ka to zan so in tambaye ka tun farko
shin waɗanne irin abubuwa ne suka jawo ra'ayinku har kuka cika cikin irin wannan fafatika? To gaskiya abin da ya jawo ra'ayinmu na san tun wajen hijira 2008 akwai abokin aiki na Hajji Ubaida Bello Muhammad da muka fara irin tattauna irin matsalolin marayu da marasa gari waɗanda za mu gani cikin shiyoyinmu tunda mu cikin gari muke muna gani irin za ka an samu wani bai da maga isa kila baban shi ya rasu da su sai ka ba magana zuwa makaranta an dubi cewa wasu kuɗi ne za a kashe sannan da momen yaro bai samu ilimi ba to ya zama news and society zai zama annoba ko kuma ya samu to sai muka fara mu doki yare cikin kuɗin mu kai su makaranta mu tabbatar da mun bi sai muka fahimci cewa in muka yi kungiya to za mu iya samun goyon baya sannan muna iya fadakarwa da sunan kungiya ba da sunan mu wani in yayi ba zai ga kamar mu ne yake tallafa mu ba ko na arewacin Najeriya muna da wannan za ka ka hito da wasu abubuwa masu umhani but wani can da bai iya ya kushe sai ya ce a wancan neman kuɗi ne ko yake so kaga irin wannan abans domin mu guje sai muka je muka registration da jiha muka registration da local government muka corporate affairs registration iya ubangiji cikin kankanin lokaci akwai yara goma da muka fara doka muna ba su tallafi kuma muka bi mu ga cewa sun yi graduating da duka level na karatunsu to gaskiya haka muka fara kuma sai Allah ya shiga cikin al'amarin tunda da gaskiya muke shi yasa har kungiyar ta samu dokaka shin rashin kula da marayu da wato gajiyayyu wace illa ko ko wadanne irin matsaloli kake ganin suna iya kawo mu ci gaban arewacin Najeriya da kuma al'umma ma gaba daya so gaskiya wannan tambayar ta kai ma'ana ce because arewacin Najeriya muna fuskantar kalubale da yawa saboda marayu da marasa galihu da muka bari babu kula da moment ka ce kana da marayu ko kuma wani wani bai da galihu ka bar shi sake to na ɗaya baka da masane irin annoba ko kuma irin ta'asar da zai maka because ba ka san inda yake kwana ba ka san inda yake tashi Bature ya ce an idle man is a devil's workshop the moment ka ban mutum haka nan to koshi ya ga kai ka wuce da mota ta kware ɗayan ka sun ci abinci mai kyau sun sa an zubo ya biyo bakin makwarara ya ga kasan kaza da sauransu kuma ya ce wani gida so kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda shi ko bai da hanya bai da hanya ya samu sai ga cewa a to ai duniya ga Allah halice ta sannan ya san ya kunta ma kai zama ka zama wa shi ma kila in ya tare ka kan wannan kila shi ma zai ji dadin da kake ji so kaga gaskiya akwai matsaloli sannan kaga arewacin Najeriya duk wasu ofa suka tashi yankun kudu da sauransu sai kaga mutanen mu ne ke ake kakkashewa ake suke jikata ne saboda the moment ka kai kanka inda baka da mahita baka da kariya to kama ka kai kanka mahota ne so gaskiya waɗannan illolin da wasu illoli da suna tattare saka babu sanin addini babu tausayi babu tsoron Allah babu because babu wani wanda kamar ka saki dabbobi ne cikin daji amma kaga duk dabbobin da ke yawo cikin daji waɗannan mai kibabu su mai kiyo suna da bambanci da mai kiyo wanda ke tsananin can ana gwada musu inda ya kamata inda za su shiga kila su ci abin da zai kashe su a hana musu to ka gani gaskiya shine to Mallam Kabiru anan zan so na tabbata cewa kamar yadda ka ce rashin gamsuwa da tausayi da wasu abubuwa yasa har ku shiga wannan abuwa amma duk da haka shin ya kake kallon mu'amalar jama'a mutanen arewa da su irin waɗannan mutane wato su marasa galihu da kuma su waɗanga marayu gaskiya akwai kyama akwai rashin kula kuma abinda sani ce akwai kyama zaka ga yanzu gidaje da yawa zaka samu yanzu da yake kowa san ko hannu ya tsuka duba ba daya ba to kamar ma ka je ga marasa galihin waɗanda typically an categorizing ko kuma marayu zaka ga ma ko zamantakewa ta makwabtaka zaka ga wanda wani ƙarfi bai kula bai kula shi to kaga wannan will tell you to what ya za a ce to ga wanda ka sani ma yana da gida amma saboda ƙarfin shi bai kai ga baka kula to ya za a yi da wanda ma baka san gidan shi ba ko wani abu zaka ga babu damuwa babu kula na cewa na ga yaro yana kwana ba bakin garkata ko bakin garkawa ne mu haɗu mu a matsayin mutane shi a muce ɗan gidan wani ne ko kuma mai matsalar shi mai za a yi a tallafa kowa ya ɗauki kamar lalurar shi kawai ce lalurar shi babu kula ga lalurar sauran jama'a bari mu giyewa su ma jama'a mu tambaye su
mun riga mun yi magana akan mu'amala kamar shi kwararre wanda ke kula da abuwa mun jina shi a banga bari mu tambaye jama'a yan arewacin Najeriya yadda suke kallo ko kuma yadda suke ganin mu'amala tsakanin su jama'a na wato gari da kuma marayu da kuma marasa galihu ya mu'amalar take gaskiyar magana muna da rauni gurin kula da maraya a yau ne zaka ga cewa an dauki haki kudi an ba wani domin me ya ba maraya amma maimakon ya mika wa marayan nan shi kokari yake yi ya danna hakin maraya ba gaskiya al'umma suna da karamcin taimako wanda yake zaka ga wanda yake da karfin da zai iya dokan azin maraya ya kudari amma sai kaga bayar da wannan zuciyar ta aikata haka muna da rauni da yawa yanzu mafi akasari saboda yanayin canjawar lokaci yanzu kana iya daukar abu ka ba wa maraya ka ba tuyar ka ce na Allah wannan sako ne a isa zuwa ga maraya kowa ne kowa ne abin nan ba lalle a samu gamsuwar cewar ya kai wajen sa ba amma ina jan hankali ga mutanen mu waɗanda suke da kokarin taimakawa marayu da su taimaka don Allah da annabin Allah wajen kyautata wa marayan nan su tabbatar da cewar sakon nan ya isa ga wannan marayan nan da ake so a kai mai Malam Kabiru ko kuma in ce Comrade Kabiru kaga yadda su kansu jama'a suke kallo mutane ke kallon mu'amala tsakanin su waɗannan marayu da kuma marasa galihu da yadda ake kallon su da kuma yadda ake mu'amala da su nan idan zan so in tambaye ka idan muka fahimta ko kuma ka diba nan da can a jahohi za ka ga cewa gwamnatoci har dai ba ma a ce matan gwannoni ba wato sukan hito da shiraruwa daban-daban domin tallafa ma waɗannan marayu da marasa galihu anan ban san yadda kuke kallon waɗannan abubuwa da su matan gwannoni da kuma wasu hukumomin gwamnatoci na arewacin Najeriya ke yi ba to alhamdulillahi kamar da ka bayyana matan gwamnoni da kuma su takanta gwamnonin da kuma gwamnati suna hitarwa sai tuwa da shiraruwa amma sai kaga har yanzu kwalliya bata biya kudin sabulu ba to na ji dadin sunan wannan shiri na cewa ranar wanka kuma kamar ka ce mu ma'aya mu masu irin wannan ayyuka gaskiya muka faɗi gaskiya ko me tsacin ta to abin da ke faruwa gaskiya muhimmancin lokuta babu tsari na kwarai ba girin da za a fara ma program da shi babu plan babu strategic plan da sauransu sannan babu masana to bayan masana da ba a muna arewa gaskiya muna da wata matsala na bokan gida bai ci sai ka kana da mutane masu talan cikin garin ka amma ka tsiyawa waɗanda sun ka san matsaloli tunda su ƴan nan ne sun san matsalolin amma maybe a tai can wata ƙasa ƙasa kana ji an tebe maku dan kuɗi an zo an kawo musu hotel da sauransu kai kuma ka sani sanan arewa da karo kai zai dawo mai aiki na ta karkashin ƙasa ya ce da sai maka mu shiga matau ko kuma ga gwamnati ta dauko saboda wani na da ra'ayi so in as much as bamu ci son rai ba mu cire siyasa mu yi abubuwan nan yadda ya kamata to gaskiya waɗannan abubuwan ba za su yi tasiri zaga ana ta shiraruwa zaga ga da sunan shirin da tun da wani ne can bai zauna ƙauyen sabaru bai zauna cikin illila bai zauna na sagudu ba bai san yadda wuraren nan suke ba amma ya ce za a zaɓa bai san matsalolin su ba so sai kaga ya shiro ya an hito da shiri wanda ga abinda mutane ke bukata akwai wani lokaci da aka je ana wani program wani wuri an kaga yara ba su zuwa makaranta suna zuwa ɗibar ruwa sai aka dibi cewa a'a wai riyoji ne mutanen nan ba su da sai aka ɗauko kai aka zo aka yi musu riyoji still suka rufe riyojin nan da kayoyi suka ci gaba da zuwa ɗibar ruwa saboda ashe matsalar su babu enough gidajen da uwayen ke haɗuwa su zauna a matsayin su na magidanta su wannan style ne suke su tura yare da sahi su je wurin ɗibar ruwa su kuma sai su samu dama su sakata su wala a cikin gidajen su kaga in ba ka zama kai research ka zauna ba ka su iya ganowa su kaga gaskiya muhimmancin lokuta zaga waɗannan shawarwa ana yin su ba tare da an kawo waɗanda a cika yanzu kamar yadda muke bayani muna ana waɗannan ƙungiyoyi sai ga an yi shiri an ƙare ƙungiyar da tana fafutuka wadda bature ko kuma wani na waje in ya zo irin waɗannan ƙungiyoyin zai zo ya ba da
dalolin kuɗi yazo a sa index form din sai ka an tashi an ce a kama rayu sai kaga wasu waɗanda suna da waya akwai lokacin da aka wani dan kansala ma na cikin waɗanda aka zo aka ce ana talafama mutane har yanzu ba su fahimci meye muhimmancin shiri in an hito da shi an ce na marayi ba wani gane ce kuɗi ne kawai na gwamnati ko na banza ake so a hitar a kashe saboda haka akwai wani irin yaro a kawo kuma wannan zai kawo illa domin ba abin da zai faru yanzu ba dama unhwanin hitowa da shiraruwa za a yi musu lifetime wanda yake rayuwar ta wannan shirin tana da ko babu wannan mutum bisa mulki wani in ya zo yana iya ci gaba da shi ko kuma ana iya ta'allaka shi da wasu masu kuɗi waɗanda ke iya taimakawa gaskiya ne to wato ga alamu dai bisa ga bayaninka ko da suke gwamnatoci har dai a ce matan gwamnoni suna abubuwa na tallafa amma abin kuɗi ba su biya kuɗin sabo ba to shikenan to yanzu misali idan za a ce kai kawa matan gwamnoni shawara ba su shawara gaskiya shawara da zan bayar shine yana da kyau duk lokacin da matar gwamna ko kuma wata gwamnati zata shirya shiri yana da kyau a yi kididdiga a san meye matsala sannan menene za a yi domin a shawo kan matsala ya zamanto kuma ba wai a rungume shi gaba ɗaya ba a yi piloting a zaɓi ƴan wasu wurare ko ƙauyuka wanda za a fara shirin cikin asiri ana yi akwai monitoring mechanism wanda ana ganin meye tasirin shirin ana jin ra'ayin mutane because duk lokacin za ka yi shiri na mutane ya kamata ka yi involving ɗinsu su san ga abinda kake so yi musu sannan wace irin shawara za ka ba su da kyau ya zamanto matan gwamnoni sun hada team wanda be da alaka da siyasa da ba su san da cewa wani jinje wata wasu diya ne suka hawa waɗanda suke son su girma so a ba su waɗannan team ɗin dama su ba da shawara sai ya zamanto wanda ke matar gwamnati da ke tattace wannan ra'ayin ta zauna da team ɗin ta ji a fede mata bili hagu tsaya a faɗa mata menene wannan in aka yi ga tasirin za a samu ba dole bane sai an yi abu wanda zai kawo result kai tsaye yana abin da za a yi gaba za a samu result to sadakatul jariya ne ko kina nan a matsayin kuna mijin kina a matsayin gwamna ko me nan za a tuna da ke a ce ai lokacin wancan wallahi an shiri kuma ya kai ga al'ummar da ake so gaskiya yana da kyau a fitar da sauran a dubi kungiyoyi da mutane waɗanda ke nan cikin al'umma waɗanda an san suna da hazaka suna da baiwa wanda Allah ya musu kuma waɗanda idan aka hada su niyya suna da niyya suna da buri suna son taimako ba wai kawai son taimakon kansu ba tunda kaga yanzu duk wanda ya san ka ya san irin abun da kake an san kana da passion for humanity shi yasa baka yi kasa a guya ba so ga irin waɗannan abubuwan in aka hada aka dudduba mu mun yi hice ba a jihohin mu ba har kasa har Africa muna da fara so kaga amma sai ka dawo gida ba ma san ko wa kake ba ko me kake yi ba ƙwarai da gaskiya kare to yanzu misali nan dai muna magana akan arewacin Najeriya mutanen arewacin Najeriya cigaban arewacin Najeriya kuma kowa na da haƙƙi mallamai na da haƙƙi uwaye na da haƙƙi masu gari na da haƙƙi masu arziki na ƙasa suna da haƙƙi kuma wannan abi kamar da muka sani ba haƙƙin mutum guda bane zan so ka ba mutanen arewa tun ma dai ba a ce shugabanni wato da kuma masu hali wani shawara zaka ba su saboda dazu mun yi magana akan illolin da rashin taimaka ma waɗannan marasa galihu da marayu ke yi me a shawarar ka zuwa ga 'yan arewacin Najeriya tun ma dai ba a ce masu hali ba to gaskiya abu na farko shine dukan mu mutuna in mu ne yau ba mu ne gobe ba so idan muka dubi matsala dan hakin da karina an ce shi ke tsone maka ido yana da kyau kowanne mu yanzu da mai halin da mara hali inda kai ka san magidanci kai kuma kana iya ɗaukar nauyin gidanka to ka duba a gewaye da kai su wane ne marayun da ke nan zagaye da kai kuma su wane ne marasa galihu idan kai kana ganin kai ba za ka iya ɗaukar mataki a matsayinka na kai guda ba to waɗannan yanzu mun ci gaba akwai kungiyoyi na shiyoyi ko cikin masallatai ana iya magana cewa to matsalar gidan wani ko ɗan wane ya kamata mu duba mu san yadda za mu shawo kanta because waɗannan yara su ne ke zama area boys area girls waɗanda suna shiga gidajenmu sun san sirrukan gidajenmu so lokacin da za a afka maka sai kai mamaki wai an kai gidan gada kai da kaza baka san da cewa yana na tare da kai tunda kai baka doki lalurar shi lalurar ka ba ka bashi a haka nan so gaskiya yana da kyau domin shi ke sa kake ganin duk irin waɗanga 'yan ƙungiyoyi na ta'addanci da sun fara irin waɗannan yaran ne su ne mafi kusa da ake iya shawo kansu so ina ba da shawara ga masu kuɗinmu da gwamnatoci da kuma ƙungiyoyi irin namu da mu ƙara hubasa mu ɗauki data ya zama kowace gwamnati tana da data na yawan mutanen waɗanda awa gari so yau in ta taso da shiri ta san da cewa in ta
affected lives na mutane kaza an samu za a samu impact ba a ce kawai sai lokacin da shiri ya zo sanan za a ce ai a kawo sunayen mutane da sauransu ya kamata kowace unguwa kowace local government kowace jiha ya zama ta san yawan mutanenta waɗanda yake ba su da aikin yi ko kuma yawan mutanenta waɗanda yake marayu ne ko yawan mutanenta waɗanda ba su da galihu so da in ta hito da shiri ba sai an yayata ba sai an je an kai mu mutanen nan sun unhana sanan ma a faɗi cewa a yanzu aka ga duk lokacin da kace yau nan kace ka ga wata center zaka raba gumi zaka samu layi dan nan har kasuwa da sauransu so kai bai kamata ba gaskiya kamar da ka bude shirin da shi na ba marayi sai ko the little you can get kana eh dama sai ka naka sakan ka sannan zaka zama na kasashe Comrade Kabiru wato anan kamar yadda muka sani kai mutum ne mai fafutuka wato zan so matsayinka na mai fafutuka mai hulɗa da matasa a menene shawarar ka zuwa ga su kansu matasa akan misali bari in dauko ma wannan magana da na dauko maka na cewa wanda kace na buda da ita cewa ba marayi sai ya rago wato menene shawarar ka menene kiran ka ga matasan arewacin Najeriya domin su dibi wannan tasirin wannan magana su yi aiki da ita domin ci gaban arewacin Najeriya Najeriya gaba daya arewa ko wani kowa ya san mu cewa muna alfahari da Marigayi Sardauna da kuma wasu fitattun shugabanni to idan muka lura zamu ga duk abinda suke sanar da mu ko kuma suke koyar da mu shine mu dogara ga kanmu mu tashi tsaye mu nemi na kanmu to neman na kan nan naka fa ba wai yana nuna sai ka tara kuɗi ba ko kuma sai ka a'a ka dibi mi wace irin baiwa ce Allah ya ma ko kuma wane ne kusa da kai wanda Allah ya ma wata baiwa wanda kana iya zuwa ka neme ka mai da shi sana'a ba roƙo ba sana'a bane ka zama ci ma kwance ba sana'a bane ku wannan mu da Allah halice mu ya halice mu da wata baiwa kuma in muka samu haɗin kai tsakanin mu to zamu ci gaba so yana bada shawara ga matasa na su yi umarni da shiraruwan gwamnati da ake fitowa da su saboda matasa sannan su dubi kansu cewa gobe su ne manyan gobe kamar yadda ake faɗi so idan ka dubi wani ɗan siyasa ko kuma wani babban mutum ka dubi kanka kana iya zama haka wasu za ka ga sun tashi saboda kishi da irin waɗannan faɗakarwa da ake sun zama determined sun jajirce kuma sai ka ga Allah be ubanka bai kuɗi ba amma kai ka zama mai kuɗi so ka zama abin alfahari ga gidanku da iyalinku amma me suke kashe sai an ce yau an ja an kame hannun mutanen ka ga gaba cewa Allah sa wani bai ciki ko wani abu so gaskiya ni kira na ga matasa shine gaskiya Bature na cewa the sky is the limit to the sky is the beginning more especially mu mutanen arewa sai ka fita Najeriya ka shiga duniya zaka ga cewa dan arewa yana da martaba yana da daraja ana jibin shi da kima so bai kamata mu wulakanta ta kanmu ba yana da kyau mu yi umarni da damar da Allah ya bamu muna da addini muna da al'adu masu kyau mu zama ambassadors na kwarai na al'adun mu kuma mu tsare addinin mu wanda ya rike ubangiji Allah zai rike shi kuma zai taimake shi masha Allah Comrade Kabiru muna godiya masu kallon mu da sauraron mu anan kuma muka zo karshen wannan shiri na yau inda muka diba wato kalubale da marayu da marasa galihu ke fuskanta a arewacin Najeriya inda muka tattauna tare da Kabiru Aliyu wanda shugaba ne na kungiyoyi inda ma yanzu haka yana shugabantar wata haɗaɗɗiyar kungiya masu talafa ma harkar ilimi a Najeriya Malam Kabiru muna maka godiya bisa ga damar da ka samu ka taho kuma na fatan nan gaba idan muka kira ka kuma zaka ci gaba insha Allah insha Allah masha Allah masu kallon mu da sauraron mu a nan kamar yadda nace muka zo ƙarshen wannan shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan ce wai ba a boyin cibi wanda kuma kamfanin Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa kowane sati. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.